Arewa Blog TV, tashar al'umma. Jimmy Productions. Sama a jikin kabo daya mafarki na ne dai in same ka na more rayuwata. Wace take bi na manina, wace take bukatar ganina, ido yana shirin tozali da farin ciki ina ji a raina. So ya bi sassan jikina, kina mallakina, na kasa samun sukuni shigen zuciya. Na gani ina so ba za na ɓoye cikin zuciya ba. Wanga saurayi akwai kyau balarabe ne bai kama da mu ba. Rashin tayi Productions. Zuciyata ta amince da su kamar takunkumi ga kura, sanda babu ke babu yi kwatanci kamar tuwo ne da mara. Akan kiruhi yana ta kara, zuciya za ta kwashe gara. In babu ke zane da so tilasu da kaina na dakata. Da zaka bani sashi a zuci, da ka fi same ni mai aminci. Wuta ta so tana ƙara ce a cikin jiki.